Ayuba dan kwambo. Na'am. Ku tawo mu dauki hoto. Kai, ina za ka je? Kai, uban na mai ikira muka ce ina za mu je? Bane ne baban ku? Take time. To, ku je ka. Ya'yana na gaske. Ku tawo mu dauki hoton. Yawwa. Yawwa. Kada na ba. Sha. Kuma ku taho. Ke ko ku koma baya. To a ɗauka. Zan ɗauka. Taska. Ki ne muku. Kaya ki ne muku dan Allah. Hade shi. Kai. Ba ku kai kan ba. Kai mu turu. Ba ku kai kan ba. Ka ji na ga maku. Kawai dan kanka. Ka san wannan. Ban san shi ba. To wannan sunansa Jimurda. Jimurda. Ka gane? Ka rike a kanka. Idan yan sanda sun dambe ka, ka gaya musu. Ka gane wannan? Ai ya ruwa fuskarsa. Dala kunci fuskar Allah. Wai saboda tsaro. Tsaron mai dala kunci. Me lima? Lima kuma? Mu ba zance lima ne kama nan ba. To sunansa Sakaina. Ka rike sosai. Idan yan sanda sun dambe ka, ka gaya musu. Ka gane wannan yariyar? Kamar rabu mai awara ko? Awara ne. Ni Asma! Ya kana. A'a, kyale shi. Ba awara ne yanzu bai kama barin ga baka buga mai da kan gaba. Kan ma ya jiya, wallahi yanzu ban ma ƙara jin tausanka. Sunanta Echaras. Ita ma ka riƙe idan yan sanda sun dame ka ka gaya musu. Ka fahimta ai? Me sunan wayannan mutanen gaba daya? Jimurda. Na rike wannan Jimurda sunan ita sunan Echaras. Echaras wannan abin nan kalli ne kuwa. Ya isa. Ina daska. Ka san wani mutum? Ba san shi ba. Ba ka san shi ba? Ta ganin sa ba sai yau. Jimurda. Hadil. Turu. Jadi. Ka san wannan mutumin? Magaji dauri ne. Sai magaji dauri ne, na gane shi. Menene alaƙarsa da Alhaji? Ni ba san alaƙarsa da Alhaji ba ne. Baka san komai da shi ba kamar Alhaji? To ai anan na san shi. Ba anan na san kawo malam. Jimurda. Jimurda shuru. Menene alaƙarsa da Alhaji? Wakin Alhaji ne. Tare suke komai suke duk wani kudin Alhaji ne hannun. To Taska. Ya gan shi. Ya ga fuskarsa. Fuskarsa za kalla. Na kalla na kamar ya yi hatsari. Don ko wanda ya hatsari sai haka. Hatsari ne me? Da mota haka irin kamar mutum ya hatsari da mota. Adalla. To idan baka ba mu haɗin kai ba. Shi kamar mota ce ta kaɗe shigo, to kai za ka zama kamar jirgin sama ne ya faɗo da kai ko jirgin ƙasa ne ya haɗari da kai. Da ai zan ba ku haɗin kai da abin da kuke bukata. To ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya ma. Aiki ne mai tsanani mai kyau ita so. In ka ba mu matsala, to abin da za mu yi maka sai ya bani wannan. Ka zugu? Ai zan mai. Sakaina. Karanta masa. A'a. Ba marin ka zama. Ni ba mari ba ne. Wannan tawagar da kake gani ga baki daya sunan tawagar
operation satar kudin alhaji. In ka ga dama ka kirawo shi atisayen satar kudin alhaji. Gobe za a yi baki a gidan alhaji, kuma duk irin sunan da ka ji an kirawo bakin nan da shi, to haka za ka yadda a zuciyarka kai ma kuma haka za ka kirawo su zahirinka da baɗininka. Idan ka saba waɗannan ƙa'idoji da aka shimfiɗa maka. Ka fahimta taska? Na fahimta. Daga yau duk inda ya gani suna na ɗan ƙwanmu, wannan mutumin daga yau shi ma sunansa Malam Zaidu. Wa? Malam Zaidu. Malam Zaidu malami. Malam Zaidu barka. Me? Ai na ce Malam Zaidu. Malam Zaidu ya haƙuri. Malam Zaidu. Malam Zaidu na rike wannan. Wannan mutumin shi kuma daga yau ya tashi daga sakaina ya koma bazuka. Wa? Bazuka wannan. Kuka fa yana da ƙiba. Kai. Ina ruwanka? Kai dan danna ma ashar. Yanzu kuma boka bane ni. An gane hituna ne mai yakin zamba. To wannan yarinyar da kake gani HRS sunanta Zuli Five. Ba sabi na ba? Ya guri dan Allah, ku dena duka na. Kace shi tabara. Shawara ma kake ba mu kenan. Sabirawa. Kar ka karace mata Sabira. Zuli bai sunanta. Ka gane ku? Ka fahimta? Na fahimta. Gaya mun sunan su kowanne. Ga wajen murɗa nan. Malam Zaidu. Malam Zaidu na rike Malam Zaidu. Na rike Malam Zaidu. Malam Zaidu. Ba yayi ma? Malam ya Zaidu. Dan kwango. Sabira. Sai ya kai na. An rama min. Bai hadda daidai ba. Madalla. Zuli. Ya haddace. Ka gani? To ya nake? Bazuka kawai. Bazuka mara ƙiba. Bazuka to. Bazuka. Wa, a tuna masa mahaifiyarsa. Very good. Mahaifiyata kuma mai mahaifiyata ta yi muku. Allah dan annabi. To ne mai mahaifiyata ta yi muku. Ka san mahaifiyarka tana Nijar ko? Tana can. To ina tabbatar maka in baka ba mu haɗin kai ba. Wa'annan mutanen da kake gani gungun yan fashi da makami ne. Yan fashi kuma? Gungun ɓarayi ne. Yan atisayi. Ko gina mai yan atisayi mana? Atisayi, ban gane atisayi ba. Wallahi mu ba ɓarayi na ba. Kuma wallahi shekaran jiya na ya kira ni ta waya ce in taho akwai wani abun gada za mu yi. Ina ka taho? Ka ci banza. Ina ka taho? Kama ne kici mutu. Ina ka taho? Wallahi ba mu taɓa yi ba. Ka gani je gidan mu ma. Ba mu taɓa sata gaba. Ki dauka ki dimashin mahashi. Zan tashin kulle miki ciki da kutubu wallahi. Sai dai ka ƙara min kuɗi wallah. Ko gane ba. Madaki abu ya dan gomba ku daidaita. Wallahi za mu ta yi gefe. Wa? Ai mun daidaita. Wallahi ba mu taɓa yi ba. Ka gaya masa a Nijar bayan da ba mu sani ba. Kai, bari gaya ma a Nijar ba inda ba mu sani ba. Kana ji? Daga ɗan Barto, Mata Mai, Zandar, Agadas, Maradi, Balbal, Tawa, Doso. Kai daga nan, don kuma don Agadas kuma ba. Agadas har Arlit bayan da ba mu sani ba. Idan Atlebere ta ɓuya, mun san inda take. Allah. To ina tabbatar maka za mu je har cikin Nijar din inda duk take mu sa a sato ta a yi mata gunduwa a samu buhu a zuba a ciki a dandake ta a marmashe ta mu samu bayan wani waje mu jibge mata ga ita a cikin ƙofar gidanku kai na gama ko ku fitar shi waje Ce a fita da ni. Yawwa. Amma wannan kwance masa fuska sa. Kwance masa fuska. Kwance hannun ma.
a kwanciyar hannu har hannun kwanciya ba wasa bane ka ji dan kwanciya. Wannan hanyar da kuke bi kun zalunce ne. Allah saki wale har ya ban tausa don Allah ku kyale shi yau. Ka tausayi me aka masa? Abin da aka masa kamar yadda yan fim suke yi. Me kuma ne fa? Wallahi ko yara ne wannan hanyar da kuka bi wallahi ba za ta bille ba. Kun ga rashin imani na. Yanzu kika fara ki? Wannan abin da kuke so ku yi ba za ku yi nasara ba. Kun cuce ni me nawa? Ba ni ne Alhaji ba. Kawai abin da nake masa aiki nake masa kawai yake biya na kurin. Wallahi in baka ba mu haɗin kai ba na rantse da Allah. Kirmi za mu samu mu saka a ciki mu dake ka. Taras! Jajjaga! Taras ne mu da kake mi muna mu taras ne mu. I apply this route every week of the year. My engine never fails. Then they call me go come because I they carry them go come. My engine no they fail me. My people, are they okay? My engine too, they okay. They have one thing in common: Amasco engine oil. My people don't land. Let me also renew their engine with Amasco engine oil. Amasco engine super is for this. Baba Sabi. Amasco Oria 40 is for this. Baba Sabi. And this Amasco Vital 5000 SM is for this. Baba Sabi. Let me also introduce to you Amasco synthetic SAE 5W30 for use in all modern vehicles such as this. This is how me and my association members service millions of vehicles every day with Amasco engine oil. Lubricating the nation through quality products. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta. Ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki. Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so. Shi duka na tashi ban jira a ce sai an kwashi. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau. Mai sa abincin daɗi, mai gyara abin. Biyar me kenan? Taska, tun jiya nake ta neman ka. Ina ka tafi ne? Kai ni tambayar ka nake, ina ka tafi? Ba inda na tafi, ina nan na dan zaga bayani. Kamar ya ba ko ina. Tun jiya fa nake ta kwalla maka kira. Na rasa inda ka tafi. Alhaji yana so a yi mai tsarki. Sai ni. Sai ke me? Ki kika wa Alhaji tsarkin? A'a, Hajiya ce ta zo. Tana ciki. Hajiya a cikin nan gidan? Eh. To lalle abin da nake zargi a kanki ya tabbata. Kamar ya ana zargi a kaina. Me kake tunani a kaina? To a buri ya kama da mutum. Sai kuma kin ba a hankali a rayuwarki. Na gaya miki mai da hankali akan azaka ba kya yi. Ni je ina nan ina sallar dare. Na yi wajen guda 300 ma. Raka'a. Kawai sai na ji ana ta kwala min kira. Kamar ke ce daga ɗakin ki ina ji. To ni dai ba abin nan bane amma ki ba a hankali Sabira. Sha'ani na aljanu. Za su iya haukacewa yanzu nan. Taska, ba za su haukata ni dai ba ko? Ayo, haukacewa kin kusa ɗauko hanya. Allah ne dai taimake ki. Tunda ai yanzu kina iya gane ma me kika faɗa kuma me zai faru. To Allah zai taimake ki. Amma abin da nake so in gane in gaya miki, ina kuɗi ma da Indiya ya aiko da su. To ina mai tabbatar miki ma ba Indiyan bane, aljanin ne. Wallahi haka ne Taska. Na yadda, ni da man bai yadda da wannan kuɗin ba. To. Kada ki damu Sabira, kwantar da hankalinki yanzu koma ciki. Ni zan dan shiga zan watsa ruwa sai in zo mu gaisa da Hajiya. Saboda na je nan unguwar gara ne an yi aikin gayya. Daidai nan gidan malam mun sha takwata zaki ga dinna baki. Ai aikin gayya aka yi sa. To zan shigo sai mu gaisa da Hajiya. Taska, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah ina jira. Ka raba ni da aljannin nan. Aha, kwantar da hankalinki je ki. Ni ne alƙawari. Lokacin ban zama lokacin wofi. Assalamu alaikum. Taska ina wuni? Sani Taska. Hajiya ina wuni? Lafiya kalau.
Wai ko ku ne bakin da aka ce zai ne? Mu ne. Sauran ma suna tafi an jima. Ku ne baki hajiya? Mu ne. To baka ji abin da madaki ya faɗa maka ba ko? Duk abin da ya samu mahaifiyarka, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Ko ka manta ni? Shikenan. Taska! Da a ce ni ne kai ko? Zan cire idona ne akan duk abin da yake faruwa ko don lafiyar mahaifiyana. Kuma ina so ka sani da wanda yake ɗaki a ɗaure da mahaifiyarka, bakinka shi zai cece su. Sai an gama komai na gidan nan za su fito. Allah kakai. Sannan Alhaji. Wani shege ne ya faɗa to wallahi duk wanda ya gaya miki wannan magana ƙarya yake. Taska, mama na ne fita faɗa wannan magana. Astaghfirullah. Wallahi ban ɗauka mahaifiyarki ba ce. To amma dai gaskiya mahaifiyarki ita ma da ɗaukar maganganu take. Duk wanda ƙarya ce. Alhaji a yanzu ma a halin da ake ciki in Allah ya taimake shi kina zuwa gida zaki ga ya miƙe ya tashi lafiyar sa kalau. Haka ne kan Taska. Amma Taska ka san na ɗauke ka kamar matsayin ɗan uwana ne. Haka ne na jini ma kuwa. Na jini ma kuwa. Kaga duk abin da yake faruwa. Duk abin da zai je ya dawo sai na kira ka na gaya maka. Saboda gudun abin da zai je ya dawo. Kuma kaga ko da Allah ya yi na aure Alhaji. Kai ne sanadi. Kwarai ko tabbas wannan ki faɗa kanki tsaye. Wannan duk abin da na faɗa miki babu canji haka zaki gani. Kuma Taska ka gaya min cewa duk wani ɓacin raina duk zan rabu da shi. Sosai ma kuwa wannan ba ƙarya bane. Amma fa Taska duk wannan abun fa duk su nuna min wani alamu ba. Saboda Alhajin nan fa an gaya min fa yanzu haka fa yana kwance bayi da kafa motsi ma fa baya iya. Nadia me yake damun ki ne? An ce zancen banza ne. Zance ne na yan bariki magulmata. Wanda wallahi in baki mai ki faɗa ba za ta daina ɗaukan magulma ba. Magulmata ne. So ki burutsu ne kawai mutane suke abun nan kokarin yake a bata shi. Saboda an ga zai aure ki. Duk masu kawo gulman nan Junaidiya makarita ne. Jira suke kawai su kadar da mahaifiyarki da ke su dauko ƴaƴansu su kawo gurin. Allah wallahi. Gudun ya da wannan wani ne ake tsakanin zawarawa da ku ƴan mata. Kuma bakin ciki ne sun ga kewa Allah ya zabe ki shine za su zo su ture ki da mahaifiyarki su kawo ƴaƴansu. Kar ki yadda. Ki ga mahaifiyarki ma ita ma ka ta yadda. To, na yadda da kai Taska. Ka san ina yadda da maganarka. Okay. Amma ka san cewa da na yanke hukuncin fasa wannan auren? Kaki haka. Ya za ki fasa? Abubuwa sun taho ke fa shaida ce yanzu. A idanki kin riga kin ga yadda Alhaji yake rawar jiki akan ki kin ga irin alkhairai da yi miki. To me abun fasa kuma a nan gurin? Ai aje tausayin bawan Allah nan dai a yadda ai abun nan saboda kauna da soyayya da yake miki. Amma ka san me ma yafi damuna ma? Ni fa ba wai tsufansa ne damuwa na ba. Rashin kafan nan nashi ne kawai yake damuna. Haba Junaidiya. Ina ruwanki da kafa Alhaji? Kafafu kika aura ko Alhaji da kuɗinsa da kuɗi da komai ba ruwanki da shi. In dare yayi zama ne tsakanin miji da mata za ku yi ku ja hira ku yi harkokin ku ba abin da ya miki zafi. Kafa ni nake masa tafiya ba shi ke wa kansa ba. Da kin gama hira da shi kwala man kira in zo in kinkime shi in fita miki da shi. Shikenan. Shikenan ba damuwa. Na yadda da kai na yadda da abin da ka faɗa. Yafuwa kai ya hakuri kin san kayan ne da na ji ɗebowa abin ya bani wahala abokin Allah ku ya hakuri wala na je ɗebo ka Zina. To haka ɗai ka shigo babu tambayan ya an kai ba mu koyi magana ba ka fara ku yi haƙuri ni da wa za mu yi haƙuri. Ni da wa ka gani cikin mota ni kaɗai cikin mota in ba aljannu ka gani ba ni da wa ka gani cikin mota. Ba a nan na ƙyar da ke da su da ke da su ba. Ok. Mutanen da sun kai mana rashin mutunci. Mu haɗa abu tare mu dama tare mu san za mu ci riba sai mutanen ga su ja da baya. Mu yi bala'in wahala sai da mun ka kai ƙarshe wurin cin riba mutanen ga su ja mana baya. Muna hinci sun ka tai sun kai gehe ka san zagin da ka sha wurin mutanen ga.
wai su ba su yi munahiki kake ko an samu kuɗin gaba ka rabawa daidai kuɗin gama da babu tabbas ba a samun su sun ga ce wallahi su ba su wahalar banza babu hakurin da ban ba su ba sun ga ce wallahi tallahi ba su yi wai jumurda ka dubi da jumurda wai shi ka cewa shi wallahi ba shi harkakken mashin shi walla babu inda za shi na wai duk ƙarya ta kai babu abin da za a samu wata dalili mi za ka yi kira ina zuwa mana kana ji yayi ko ina zuwa Salisu ina zuwa tsaya dai naji to bari in gaya ma ko in gaya muku wannan kun yi a banza wallahi kun yi a banza ai wanda ya riga ka bacci dole ya ka tashi yawwa ku yi hakuri ai gobe ma rana ce ka san duk abin da zaka haɗa kai da ƴaƴan yara ka san ƴaƴan yara daban ƴaƴan yarinya daban ni walla ka gaya mai kai ya ƙara kiranin waya kai ya ƙara kiran waya ta to naji shikenan ba matsala ka taras ina jin yanzu me abin yi ina na sani kira lambar da'u wani da'u wani yaro abokina wanda muke harka da shi wannan dan rashin mutunci kuma ka zo ka bata mana lokaci da shi kina da lambar sa ina da namba ta samu koyi kira wannan namba in bata shiga ba in baka wata mugun canza layi a gare shi ku ina mata shi da'u sabon ɗanɗanon Dangote shi ya dace da miyar kuɓewa ta ƙamshinsa da ɗanɗanonsa suna da ban mamaki. Gabatar muku da sabon ɗanɗanon Dangote yana ƙara wa abinci ƙamshi da ɗanɗano na musamman wanda iyali za su so. Shi duka na tashi ban jira a ce sai an kwashe. Sabon ɗanɗanon Dangote shi ne ya dace, gwada shi a yau. Mai sa abincin daɗi, mai gyara abinci. Sannu ku da zuwa, yawa sannu ku yau kai so. Yau wasanni, furan nan taku mai daɗi zaka bani. Ni kuma yogurt mai zaƙi nake so. La Ahmad ni kuma ice cream nake so. Ni kuma yogurt mara zaƙi wato unsweetened. Insha Allah za ku samu abin da kuke bukata a nan. Rufai da yogurt, fura da kuma ice cream akwai tsafta tun daga wajen hadawa har zuwa wajen sayarwa. Za ku iya zama a shagon ku sha ko kuma ku tafi da shi gida. Akwai su kala-kala kamar haka: yogurt mai lita 2 ko mai lita 1, sannan ƙanana waɗanda yara za su iya tafiya makaranta da shi. Ga kuma mai zaƙi da mara zaƙi saboda waɗanda ba sa buƙatar zaƙi. Akwai fura 330 ml da 550 ml, sannan ice cream 7 ounce da 4 ounce. Muna da rassa a garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar Kano, Abuja, Lagos da kuma Port Harcourt. Sannan za ku iya samun kayanmu a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Rufai da yogurt. Alhaji madakin duniya. Da fataken dare. Ka san ni fa na ganka na san fatawaru. Caras cas. Har yanzu ana tare? Haba. Za a fasa ne? Ai abokin cin mushi ba buya musu wuka. Gaskiya ne. Ai madaki. Na yadda da yarinyar nan in dai wajen sata ne. Lungu da sako ta iya shiga. Tabbijan. Caras cas. Caras cas ga tantan. To ya ake ci? Wato, ka san da ni kira ka akwai magana? Na sani, sata za a yi. To ita ce za a yi yanzu. Abin da ke so da kai a takaice cewa mun haɗa kai da sakaina da jamurda.
to da ke 'ya'yan yara ne sai suka watsa suka bani wuri ba sa neman arziki. Ai na san haka za ta faru. An gaya maka mutunci ne da su. Ai su harka in dai ba su ƙaru ba su kaɗai. Ai ba su tsaya mata ba. Ka ji baƙin ciki irin na sakaina. Na rantsa da Allah wallahi an ka samu kuɗin ga ko sisi ba su samu. Shi kuma tsohon nan walle ba mu saki ne. Baka san da shi ba amma kana gani ne ba mu saki ne yanzu ma wuri za mu samu mu canza mai suwiti mu canza mai wuri wallahi sai mun kwaso kuɗaɗen nan sannan muka saki ne. Kwantar da hankalinki charas. To abin da ke so da kai ya mukullai akwai? Ai mukulli sai wanda ya karu. Akalla ba a kasar ba yanzu ina da mukulli sun fi 7,000. Kwanan nan muka gama operation a wani gida nan bayan gidan wani minista. Da kyaunawa. To abin da ke so da kai ka samu buhu duk ka zuba su a ciki. Idan ɗan adai ta za ka samu ko ɗan acaba kawai ka ɗauko su ka zo da su za a fara aiki. Ai karka kai ta da nisa gani da burin ƙaura na fa na zo. Da uba taken dare. To bari gaya ma ƙaruwa ce ta dukiya kuɗi tsirara kuɗi zuriyan kuɗi ba sulki wani gida ne a ciki gidan kuɗi suke. Dan ƙarfi suke a cikin gidan. Ana zuwa ɗiba za a yi. Ban gane ba. Kuɗin ne suke jiran mu. Ba mu muke jiran su ba. To amma fa ka aje a samu matsala fa. Ka san ni komai na rubuce nake yi. Lokacin ina gidan soja da za mu tsallaka ta gada. Bature mu ce a tsallaka da ka na ce no. Sai da aka yi maf. Aka yi shi gabar da yamma kudu da arewa. Aka tsallaka gadan nan salin alin 1855. Kafin ka zama boka ko bayan ka zama boka? Ko kai baka hito duniya ba a dinga sassautawa. Akwai yara in yanzu mun ka ɗibi ƙaryayyakin ga duk mun ka ɗibo su mun ka watso su duniya yara da wanda za su yi unhwani da shi. Kai tsaya dakata ka jiya ta ka aje tsiyaccen ka taho mu taimaka shi arziki. Gidan nan a Najeriya yake? A Najeriya yake wallahi. Nan na koko. Nan ne wallahi, nan ne wallahi. Wanda ka saye mana. Ni muka jira. Wonderful. Wuri na ya kusa cika. Ina za ku je? Ki Sabira, kauce ki wani guri. Za ki hana mu shiga gidan uwanmu ne? Waye baban naku? Allah yadda ba za ta ku shiga ba. Ni ban taba ganin ku ba. Ah, me yake da miki ne? Ba ki gani ne ba ne? Ai ni ne ya dan kwambo. Dan kwambo ne ni. Dan kwambo? Ke Sabira haka ne. Ki dube mu da kyau ba ki gane ni ba ne ya dan kwamba ne fa a gaban ki. Ni kuma ga bazuka. A'a. Wallahi kai ba bazuka bane. Wallahi bazuka girman hannunsa ma ya fi ka. Ke Sabira, ki da tsauki zamun da yake in har ba za ki gane iyalan gidanku ba, gani dan kwambo, ga zuli, ga bazuka, to gaya min wanda za ki iya ganewa. Me gida niki? Ka baki ko Sabira ƴar uwata, ba ki gane mu ba. Zuli ta ƴar uwarki. Ba mu hanya ko ni bari mu taimaka mu gaida baba. Ka ji renin wayo. Ha kawai figai-figai da ke raki ce ke ce zuli? Wallahi ƙarya kuke ku haukata ni. Wallahi ko aljanu ne ku, bara ku haukata ni ba don ku ba 'ya'yan Alhaji ba ne. Ko? Amma... Taska! Na'am? Zo nan. To. Ah, me ke faruwa? Sabira me ke damun ki ne? Ba ki gane su ba ne? Su waye taska? Ba ki gane su? Ga yaya dan kwambo. Da ida daga Legas ya canja ga bazuka ga zuli can. Kai taska, yanzu dan kwamban ne suka koma haka? A'a, kwantar da hankalinki ai ta dan yi abun nan da mata suke ne na dan rage jiki kiba. Ai slimin ne. Kai me yake damuna ne haka? Ni Sabira ko haka ce wanzangi ne. Ayo tun yaushe kuma mahaukaciya. Ta kila hafafa kika fare. Kware kuwa. To kwantar da hankalinki ba wanda zai haukata ki. Dan uwanki ne, yayyanki suka zo su duba baba, ki yi hakuri.
sai dai ku yaƙuri fa ta dan samu taɓin hankali kwana biyu. Ku mu je cikin. Mu je. Bari abu ki jira a nan wurin kai. Ta. Ki mai da hankalinki. Ki mai da hankalinki. Magana. Dindindin. Kai. Dali, sweetie. Muna samun kuɗi ne ko? Dami. Alfura, dami. Na kwasa daga ni sai ke za mu tafi Dubai mu je mu Moneywood. Moneywood. Ni kuma ba. Talaga haradu waka zuwa da kai. Mu je ciki ko? Ban gane mu je ciki ba kamar ya mu je ciki. Kai iya kakkana. Bari gaya ma. Duk mutumin da ya buga kofa kaji ya buga kofa to ku ce masa Alhaji baya nan. Kai ba ma kowa gidan. In kai da ka tona mana asiri to da kai da magaji za ku tafi lahira. Ina ta ka san na gaya ma cewar mahaifiyarka tana da ku. Mun san inda take. To bayan ku tafi lahira za ta biyo ku. Jane ne la nake naye talan kinaye. Me mana da shi. Me da shi. To kai mata magana. Abinci. Tana ta da abubuwan. To ina ruwanka. Je ka. Kai. Kar kai da ka zama asiri ba. Inda muka ajiye ka tsaya nan. Shikenan. Yi waje. Je ka da Allah. Je ka da Allah. Je ka. Na ita ras ba ku gani ba. Ina me na gaya muku yana nan yadda yake jiya yau. Na ce muku ba zai tashi ba. Anya Alhaji bai buɗa ba kuwa. Kin ja kunnen shi kin ga bai tashi ba. A ja masa kunne. Kin sa har abu da ba ki da tuwon duniyar su wallahi. To. Haba. Ke. Wai da ma an tabbatar muku bar ku gani. Alhaji badamasi. Ka tashi ga 'ya'yanka nan sun zo. Ga bazuka ga zuli. Sun zo gaishe ka. Bai na gaya muku. Kun gani? Ko motsi. Ba zai motsa ba. Madaki. Babu lokaci ni faka. Idan ka sake ce mun madaki sai na takan ma buga miki. Daga yau na bar madaki. Sai ka yi rajista. Na koma. Ka sake karan rajista kowa ka faɗa mai sunan shi in ba haka ba ni wallahi komai wargajewa shi kai sanda ko primary school ban tai ba. Ba a da'u ka ɗauko ni ba. To ai an canja ma suna. Me ina kunnan kai ke ne? Kai kuma kai wannan da kai tun kan a ci wanka. Kai ka bar da'u ka kuma bazuka. Ita kuma ta bar yaccar ta koma zuli. Zillaziya Alhaji Badamasi. Sai ki ki neme ta don babu ita wurin ga. Amma da ke kowa ya san HRS nake don haka ta ka zo ta kirarin zul na zo mina na ta ka zo zulo min saman jikina. Charas. Kin ba charas. Ka ki bata mana wasa ba. Humaira. Hajiya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana ganduje, nishaɗi da gamsarwa duka suna kwana ganduje. Ce ba ma wannan ba, farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwana ganduje. Idan kuna so ku sani lallai ku hanzarta ku zo kwana ganduje. To ga mu nan zuwa. Sabon shago da fai da drinks da aka bude a gaban kwana ganduje shi ya tattaro da ni da ni nan. Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt zamu iya samun shi a nan kenan? Komai da komai. Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors? Duk akwai su a nan wajen. Pizza, shawarma, waffle cake. Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da drinks. Ku ƙarasa can ku gani. Rufai da drinks da ke gaban kwanar ganduje. Mun ga gurin zama domin ƙarin bayani. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da drinks da ke gaban kan titin kwanar ganduje inda gamsuwa ta gida ta tare sai kun zo. Good day.
ce albarkacin tunda ka ji na ce he ai ka gani wannan farko ne farawa kai don ma ka riga malam masallaci ne amma rana na zuwa ranar bikina da hajiya kudidi ranar kai faɗi da abin da kake so a duniya uwata da ubana ne kawai ba zan baka ba amma zan iya baka da abin da na mallaka a duniya saboda gudidi abin da yasa na ce muku wannan lamari haka ne ɗin nan maroƙi ne ɗan duniya ne harka da ne a tararin duniya da inda na zauna saboda harka irin wannan ba ƙaramar harka ba ce bari in nuna muku nima na kunne ka gani ka karere tume kalle tirkiran gama kin banda kudin makawo da homa gama ne fidda zarge har na ba mai hankali ba ko mace kashi ya san ubanmu hajiya kudidi haka Allah ke abin shi ya ga dama sai yi baka idan ya ga dama sai ya karbe ai ba mai yarda da Allah ka san mutum ba ko gona ya baka in dai ya ga kasiri ba shekarar zai karbe gurin sai ya ce maka ba mu bakon ubanmu uban da yake bai san kudidi ga musulmi ko kirista da haba da magudawa mutum ko mamma ne uban shi ko shegen arnin san na Lagos mai hanyar tsuntsu ya fado mutum ko da in ya muri ne in yi nufuran garki bari in mai zagin tsare zan yi ko ruwa sai an tauna a bashi kawata a bar ma sai da tsani zagin ya kai ga uku yadda mai kirgawa sai ya kirga tun na barko jirmishin kotun yankin shashin da magalgali da gam gwarale hunzaram da dambin gimbam da makajin retetan da kare da biri beguwa yan yawon barko nan ce ta ham yar kaje kaje yar rubutan hai baban gurmi baban gurmi to dan kwambo idan har kun gama nanayen ku shigo ku same ni za mu yi magana to da Allah ku je zan neme ku ranar biki babbar sadaka ta yi kira Allah kai muna godiya ina jinki yawa to ga list din ta shi gaba ɗaya ka duba ga abin da ya kama a'a kina ji to ai ni wannan rubutun ba na gane mai aka rubuta ke dai kawai in san samu ne rike wannan abin da yasa nace ki rike takardar nan ke fa yanzu kamar uwa ce a gare ni saboda gudidi ki faɗi abin da kuka lissafa a faɗa min kawai in dunkule in baku da sadaki da komai da komai ya dan kwambo kenan ya a dan kwamban dai to yanzu dai gaba ɗaya lissafin da muka yi a nan total ɗin abin da ya kama naira miliyan 2,360 kuɗin kayan ɗaki da sadaki da komai amma ban da kuɗin turaren ɗaki. To da kuɗin turare da wannan da da kika faɗa a rubuce idan aka ba ku miliyan 2,500 ba an gama komai ba sai maganar ɗaurin aure? To yayi zai yi.
Ni an gwaggu daidai. Amanar Hawa Aljana Aminin Madina. Me yasa kake ihu a cikin gidan nan haka? Me ya faru? Mutuwa haka a gidan? Wani irin mutuwa? Mahaifiyar Gudidi ne ta zo tana garin nan. Ta shiga makwabta ne ta gaisa da mutane ta zo. Amma kuka shigo da ni ɗakin nan? Ka bada Allah gafara. Tashi mu je ke. Shi ne kana daga murya. Na fa gode. Na fa gode. Yawwa, masha Allah. Na gode. Ga mahaifiyar Gudidi ma kun haɗu. Ina wuni? Na gajiya. Ya gajiya? Ya aiki? Ya haƙuri? Ya shirye-shirye? To na turo a gyara katangar ne, an gyara ko? Mun gyara amma saura tiles ne kuɗin ya kasa. Shi ne muke ɗan buga mu samu. Nawa ne kuɗin? 100 ne ba yawa. Kacal. Kuma kuka tsaya kuka kasa gaya mu. Bai kamata a ɗaura aure a zo a yi taron biki a zo a ce babu wani guri ba ai sai a ji kunya in 100 ce ga ta. To godiya miki. Amma akwai wani bayani a gaya min a gyaggyara komai ba na so a ji kunya ranar biki. To godiya miki. Ba so ran biki a ji kunya. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa wannan. To babu a tara mutane da baguraren guri ba zai daɗi ba. Gaskiya. Na gode. Na gode. A kaki damu. Zan za ta ɗan raka ni. Na fa gode. Na fa gode. Na gode. Ba komai dan kombo ana tare. Ke ni kiran ki ai alheri ya zama min. Domin kina ta kira na maza in zo na dauka irin dan tason basu nan ne za a zo a rike ni in biya. Ke na ga alama kin fi ni iya damfaran ma. Daga zuwan kin karbi naira 100 a hannun dan kombo? 100 ka shirin kina gani? Yanzu naji. Ba ni percentage dina na kira ki kin dangwala arziki. Dau 50,000 ki bani 50,000. Ai haka? To shike na bari da ya raba baki. Ai ni ba yi wata ne ba ta je can uwarta da can. Bari a raba baki. Yaya kofa 13 na buɗe. Wallahi. Ka san wace? Ko su naira 5. Ko biyar. Wallahi. To ga wani ɗaki da ba a kwana a cikin nan. Wannan ko. Ina bin wannan hanyar a kowace rana a cikin ranakun mako. Injina bai taba bani matsala ba. Suna kirana da walƙiya ne domin ni nake ɗaukan su in je dawo da su. Injina baya bani matsala. Jama'ata ina nan lafiya. Injina yana lafiya. Suna da wani abu da suka yi tarayya a kai. Man injina na Amasco. Yawwa, ga mutane na sun zo. Bari na sabunta musu injinansu da man inji na Amasco. Amasco Engen Super na wannan ne. Baba Goni. Amasco Oria 40 na wannan ne. Baba Goni. Shi kuma Amasco Battle 5000 SM na wannan ne. Baba Goni. Na gabatar muku Amasco Synthetic SAE 5W30. Sabon ingantaccen man injina na manyan motoci na zamani irin wannan. Haka ne da sauran 'yan kungiyoyinmu ke sabisin miliyoyin ababen hawa da man injina na Amasco. Lafiyar injina shine man Amasco. Adama, ni zan gani. Adama. Abokin dawo shi. Kika ce mun sai dare zaki dawo. Sai gashi na dawo ba? Ko kana son koma ne ka karasa abin da za ka yi? Ka karasa abin da kake yi ko? A'a, Hauwa.
Hajiya dama gani ne ba kyanan shine na ce bari dan yi miki sanitation in dan gyaggyara miki dan abu da yan robobin nan in fita da su in je in kona miki su. Adhama kenan. Ya wanda yake rayuwa da bera zai ajiyar daddawa a ragaya. Na rantse da Allah ba abin da kike nufi nake yi ba. Idan kuɗin ki nake nema. Ka ji borin kunyar. Maganar kuɗi nake maka? Ko maganar daddawa? To, ai shiru. Da rabi kenan. Shi sa kake maganar kuɗi, ka bar maganar daddawa. Kai dai an yi rushe shan banza wallahi. Allah ya wadarar naka ya lalace Adhama. Dole ne ka gyara min ɗaki na duk ɗakuna na gidan nan ka gyara min. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa Hajiya. Aha. Adhama. Wannan rashin mutuncin kofar ne kake yi wa shi? Ba wani abu ne sharar zan zo in ko? Ka shiga cikin karasa aikin da na saka Adhama yau tsakanin da kai ba daga kafa wallahi duk da ka saka hargitsa min ka tabbatar ka mai min da su daidai yadda na gidan nan wallahi. Tanka. Wani irin tanka kuma? Na gaya ma suna na taska haba. Taska ya haƙuri. Yawan tanka ya ce wani mota ɗaukar. Ya jikin alaji? To jiki alhamdulillah. Ka san ina dan tsoron ringa kullum muna abin sai ringa tunanin na yi rashin kunya a ce na tsaya maka tsaye haka kai kuma ga kaɗan dukur a kaina wallahi sai dinga jin wani iri. A taska banda kai shi tsugunawa ai ba wani abu bane in ka tsaya a tsaye kalami ma shi ke sa a gane ka girman mutum ai kalma ita ce ai haka ne wani abin ka ai ba wani abu ai ya jikin alhaji to yana ciki dai abin ne dai ya sake tuntsirewa to insha Allah zai tashi na zai tashi insha Allah to Allah ya tabbatar amin don kullum haka kake cewa a insha Allah zai tashi na ce wai dama kuma kuna zuwa makaranta ne ba maganar na kuma makaranta bane taska wannan kayan aiki ne a ciki ka taba ganin likita ya tafi babu kayan aiki wannan ai shine tafi da gidanka wannan ba haka ne yawa to yayi to Allah ya taimaka bari shiga ciki to a fito lafiya Allah ya sa fito lafiya sunan wani jaki wai kindau alhamdulillah kaga Allah ya fitar da ni kunya kaga ban faɗa wa kowa ba asirin zai tauni ga likita na ma ga ta tsiya Dokta. Aja. Ikon Allah ka shigo ne? Na shigo tun da zai. Na tambaya ma ce baki kusa. Tana da matsala yarinyar nan kwanan nan idan ta dora abinci sai ya kone. Shine za ta ce ba na kusa? Ai magaji dauri ne mai mun waya. Na ta kokarin in same shi a waya kuma abin yaki. Allah sarki. Su magaji dori kenan. Yan amana Alhaji. Kaga ko dazu-dazun nan ya fita. Bai dawo ba mamaki neman da kai mishi baka same shi ba matsalar network ne. Da kuma wani magana na zomi. Na'am. Au? Me kuma zaka karanta mishi? Kai taska ka fita a ido na. Ka fita a ido na in rufe. Au ka zo sadaf da ka azaba na ɗakin ne? Hajiya na zo ne saboda kisan Alhaji abinda na zo ne kuda. Dama na zo ne in gaya masa cewa in zai kama ruwa gaban ɗaki. Tanka, banta kai, ce ma na ɗahara zan yi? Ka daina ce min tanka, na ce maka suna na taska dan Allah. Taska? Ce ma na ɗahara zan yi? Ina kokarin in shigo in zo duba lafiyar Alhaji ne. Wai ina gaya ma gaban ɗaki. Taska, wuce ka kama hanya ka tafi wajen aikinka. Na fa zo ne ko da Alhaji yana buƙatar a taimaka masa a ɗaga masa shi tunda shi kin ga dan dukur ne ba zai iya ɗaga shi ba shine na zo na ɗaga masa shi. Haka ne Taska, kai gaskiya bai kamata a dinga barin mara lafiya shi kadai ba. To yanzu dakta me abin yi? Hajiya. Na'am. Kin san aikin da aka taɓa masa a kansa shine yake damunsa. Haka ne fa. Dakta na tuno da shekaran da Alhaji ya haɗari a Madina. Wannan buguwar da ya yi shi sa ke yin samun matsaloli wani lokacin zaki gama baya gane wasu abubuwa yana manta abubuwa da dama. Dakta ka san ni ma fa da kaina wata rana fa suna na mantawa ike yi sai kuma wani lokaci can sai tuna sai kaga ya faɗa. Au ashe haka ne. Haka ne kam kuma zai iya tashi yanzu da yake gani insha Allah. Ka san sai da aka fafe tsakiyar kansa aka kwashe ruwa ya kai lita 5. Kai wannan shekara mun ga tashin hankali. Wallahi gaskiya an sha wahala a lokacin nan. Taska je ka tattaro mu yaran gidan nan ina son zamu magana da su. Yo ne na san inda suke? Hajiya ce za ta faɗi inda suke. Kamar ya kuma suna guri na. Dakta
Hajiya ta san inda suke. Karamin ma, ai kurin ki zuba. Ina biredi yake? Gashi nan mana. Ko dai an samu matsalar ido ne yau da safen nan? Ido na kalau iki. Amma wannan kin san na fi son biredi mai yanka. Azima, ai na gaya miki ko na san baya cin irin wannan biredin. Kai haƙuri dai ka ci wannan. Saboda ba a samu wa'ancin ba. To amma ke Azima ya aka yi aka samu wannan matsalar? I'm sorry yaya ba inda ban duba ba ni ban samu irin wannan bread ba irin wannan dai shi na samu kawai. Da kun je Barewa supermarket. Nan tsallake wajen yan kilishi. Duk irin biredin da kuke so mai yanka za ku samu. To dai yanzu dai kai haƙuri ka ci wannan. Kina ji ko? Idan Allah ya sa na dawo, za mu zauna mu fara tsare-tsare akan bikin yaran nan. Magana aure har ya zo ne? Kabba mu je mu yi tsare-tsare mu ya dawo ya ce ba haka bane ba ka kwantar da hankalinka ya dawo mana. Amma ina so fa ki gane wani abu. Yaron nan fa ba shi da kowa, ni ne uwarsa kuma ni ne ubansa. Shi isa nake so na yi wani abu wanda ban taɓa yi ba tun na matashi. Ka ce za ka zuba mana da mutunci ne. Kamar yaya? A to, kai da girmanka da komai ka ce za ka kwaso me? Rawa. Auke biki ma san rawar da zan yi ba kenan mai suna katantanwa. Bari ki gani. Kin ga daga nan? AS ya haƙuri. Ka san dai ba mu kaɗai bane ba ce. Ka yarinya. To amma na yi miki maganar raba ranar bikin ƙanina Abdul. Akwai wata raba wacce lokacin muna hawa dokin kara ake yin ta. Za ki ga misali kamar daga nan. Idan ka zo kan kwanar unguwa kamar nan ga mai kalangu. Nan ma 'yan kalanguna ne. Yadda kika san zamiyar dokin kara haka ake yin ta. AS. Za ka yi gaba sai ka zame sai ka dawo. To in muka yi wannan rabar muka zame, ɗebo rabar mandula. Bari mana. Muka dawo. Sai kuma mu jera 'yan mata. Sai kuma mu yi musu mandula. AS. Ita mandula. Ka dawo ka zo ka zauna. Shikenan. Haba, a haka kake cewa wai a bi duniya a hankali? A haka? Kai kana bin duniyan ne a hankali a haka? Ke, tashi ki fita. Kai anti to na ji hakuri. Kaga yaya, Allah ya nuna mana bikin yaya Abdul Jalil. Amin, yar albarka. Ai ko ba ai kalangu ba, sai an dauko diji. Mu ne gaba ma inda ya wurin rawa ne. Da jibgan su fi ku. Baka dai da rawa kenan. Yaya batun biredi mai yanka. Ko in ci wannan din? Ka dambi wannan ka ce. Wannan din? Shi kenan. Ke na ce tashi ki fita. Ki bi duniya san. Madagi,
Alhaji. Me kake a kan gado na? Hajiya ce wallahi hajiya ce ta kawo mu nan gurin da ta ce mu zo da ta zo kuma aka nemi gurin kwana aka samu matsala shi da ta ce zan kwanta.